Muna yi wantu da TTSP TV, ku danna subscribe a wannan tashoshi. Assalamu alaikum warahmatullah. A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ma sauraro a daidai wannan lokaci barkamu da sake saduwa a wannan lokaci na mai albarka, wanda saura kiris nan da dan wani lokaci mai albarka idan Allah ya da kwanan mu a gaba za mu shiga watan Ramadan, wata mai albarka, wata mai falala, wanda al'ummar mu ta musulmai muna so mutane su zamana suna ayyuka na alkhairi. Abinda da zamu tattauna a yau a wannan shiri, daman a baya muna da tattauna, amma yau dai abinda zamu tattauna shine akan, za ga da yawa mutane akan harkar addinin musulunci ko kuma harkar wasu harkokin ibadu. To yau dai a harkar azumi zamu, wanda za ku ji yarba ko kuma a turance ana ce mai fasting. To shi wannan bayanin da zamu yi yau akan, za ga wasu sautari za a daina laifi, kaga mutum ya zama mai takawa, ya dauko jallabiya, ya dauko hula babba, ya sa kaga ya zama malami, ya zama babban musulmi sosai, to amma iya cikin azumi ne. To ya za a yi ya zamana a ce ba iya cikin azumi bane? Idan ka daina laifi kawai ka daina kenan. To shine muka zo yau za mu dan tattauna kaɗan. Gaskiya dai kamar yadda muka saba gaggawa mutane, kuma mu ma ba za ka iya gaya mana gaskiya. To wannan shiri da yau ya kunshi wannan ladabi ne na kan azumi zalla. Ya kamata idan za mu yi azumi, bakin mu ya azumi, idanun mu su azumi, ya zamana ganin mu da faɗan mu su azumi. Ba fa kawai ka ci abinci bane ma azumi. Idanka da ganinka ya zamana ganinka ya kaurace abubuwa mara kyau, bakinka kada ya furta abu marasa kyau, shine kayi azumi mai kyau. Yanzu dai wannan abin da muka tattauna shine abin da muke so da Allah, yan uwa musulmai, da mu kanmu da abokanmu da yan uwa, ya zamana a ce dan Allah idan muka daina laifi, in mun daina laifi kawai mun daina kenan. Ba a ce ƙarshen azumi, wai watan azumi na wucewa a ce mun dauro ba. Dan Allah dan annabi ya kamata ya zama da mun gyara, saboda idan muka gyara kanmu muka gyara. Yanzu idan na gyara laifina, ba laifinka na gyara ma ba dan uwa. Idan ka gyara laifinka, ba laifina ka gyara ba. Ya kamata a ce ka san mai kyau ka san mara kyau. Inda muke yan uwa musulmai, idan ban mu sani ba, ya kamata mu ringa zuwa muna neman ilimi, kada mu ringa yin addinin mu da ka. Dan ka san addinin musulunci ba abu bane wanda zaka yin shi da ka, kaga wannan yana yi ka ce kai ma za a yi kamar ayatul nasa. To dan Allah yan uwa mu faɗaka, mu halkanta, mu duba wannan shiri na muna azumi daga yau zuwa har ƙarshen wannan watan. Insha Allah kullum ka duba channel na muna yi wantu ko kuma TTSP TV, insha Allah za ku ganin wannan faɗakarwa mai albarka. Mu ma ne Allah, idan kaga gyara a cikin wannan, akwai gurin da ake yin comment, gurin Facebook din ne kuma WhatsApp din ne, in ya so sai ka gaya mana. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna yi wantu da TTSP TV, ku danna subscribe a wannan tashoshi.